Aisha Humaira ta tona wa matan TikTok asiri. An kasa tantance wanda zai gaji kujerar Afa Kallahu. Ana wata ga wata, fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira ta fasa kwai mai warin gaske, inda ta buɗe wa matan TikTok da matan Kannywood aiki, ta fallasa su, ta tona musu asiri, ta kunce musu zani a kasuwa. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta yayi tudu. Wallahi ciko ne. Ni na san wanda ya auri mata a satin da ya aure ta sake ta kai ta zage shi. Ai ustazan nan sakin mata. Da na zo yana bincike me faru. Sai aka ce ai wallahi duwawun roba ta sa da nonon roba. Sai da aka je ta cire sai ya ga gabanta da bayanta kamar allo, kaga dole a samu matsala yi. To ku je ku tambayi Aisha Humaira. Ku je ku tambayi ita Aisha Humaira. Ni samha ina yin ciko. Ba kya ciko, an yi video kin ji haushi. Idan ba rami me ka magana rami a jaju. Ganin ciko ba da an ta Aisha ta yi magana akai gaskiya ne, ana yin ciko kuma sosai ake yin ciko, domin ni ga nauce ba jiyau ba. Wacce fa in ta tashi push up a kirje ta sa guda 3, sannan ta nemi wanduna bayan gajerun wanduna su shot na gidansu da mai soso da za ta saka. Wannan Allah kadai ya san adadin wanda za ta saka. Aisha mai kin yi gaskiya, my sister. Samaya Minuwa, you against her. I want to ask you a question. Ciko kike yi ke? Ban gane ba. Ke kika zargu. Bata kira sunan kowa ba. Ta yi magana akan ciko, ta yi magana akan takurar da mata suke makansu. Haka asiri ya riga ya tonu, in za a gyara, in ba za a gyara ba ai ta zuwa gurin teloli suna saka muku soso a cikin kaya, suna dinkewa da shi, kuna gantsarewa, ku ballake, ku bokare, ku yi hoto, a je a tura a wannan arewa modern su wane ne manya su ganku su dinka kiran ku. To wata rana idan aka kirawo ki aka yi miki me ake ce mai ticket na jirgi, kika je za ki ga mutum tun kuna zuwa, idan an ga ciko ne a jikin ku a haɗo ku da naira 5,000 kuɗin mota ku dawo gida ko 10. Billahi la ilaha illa huwa, wata rana sai dai ku tsaya a tasha ku nemi alfarma a dawo da ku gida, dan ba za su ba ku ko kuɗin motar ba. To jama'a, kun dai ji halin da ake ciki a daidai wannan kadami, domin kuwa tuni kafafen sadarwa suka kama da wuta akan wannan magana ta Aisha Humaira. Wannan yace kaza, wancan yace kaza, haka dai kowa ke ta faɗin albarkacin bakinsa. Tabbas wannan ba karamin bude aiki bane da Aisha Humaira ta yi, domin ko yawancin maza ba san da wannan aiki da mata ke yi ba. Yawancin maza suna daukar cewa duk abin da suka gani a jikin halittar mace to nata ne halak malak, Allah ne ya bata. Ashe abin ba haka yake ba. Ana ƙara gishiri a miya har ma da magi. Abin kuma da ya ɗaure wa mutane kai ya ba su mamaki shine ta lokacin da Aisha Humaira ta fito ta fallasa wannan magana, babu wadda ta fito ta tanka sai Samha M Inuwa. To idan ba rami mai ya kawo rami, ma'ana idan ba ta yin cikon me yasa za ta fusata har ma ta tanka? Kafin dai mu nisa a labarin, bari ku ji cikakken bayanin Aisha Humaira, wanda ta buɗe wa mata masu damfaran maza aiki. Domin kuwa duk wanda za ta ciko a jikinta domin ta ja hankalin namiji, to ta tabbata 'yar damfara. Ga dai bayanin Aisha Humaira. Wallahi kar kowa ta tsargu ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewa ɗabi'a ta ce ko tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawaran ta daina nema, ina bata shawaran ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta yayi tudu. Wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai wanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai bayo ba, waɗanda Allah bai bayo ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi su nuna duniya cewa suna da shi. Na kai ka gana ma kama da irin waɗanda suke yin ciko? Ka kalli hannuna kawai, in ka kalli wannan hannun nawan kaga ai akwai tsoka a jikin shi alaji. To kai lissafi ya bayana zai kasance, ya gabana zai kasance. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirinta tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta.
so idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi ka saka ma ranka cewar zaka iya idan ka aure ta idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi ka sa ma ranka zaka iya hakuri ka zauna da ita a haka. Mata mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu, zamu yi wannan kwalliya da menene da mu burge namiji mu yaudare shi mu aure shi, bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka bane, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure, karshe ma ya zo ya sake ki saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba, kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki, kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce, sai a zo a yi ta samun matsala. Mun ta takurawa kanmu, muna matse cikinmu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma events ta je ko kuma wani abu ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadil mu ɗaure cikinmu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi hakuri likitoci kar ku ci na muku karambani, wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu, a wannan daren zamu yi ta ciye mu ci wannan mu ci wannan, wata ma ta tashi girka wani abin ta ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da dan tumbin nan, muna da dan kiban nan, muna da dan ba mu da dan shape din nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewa kaso 90 din ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su hakura su karba abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewa yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su hakura su karba, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba. To a halin yanzu dai duk wadda ta wallafa hotonta ko bidiyo akan shafukanta na sadarwa daga cikin matan Kannywood da matan TikTok, sai a bi ta ita tsokanarta a comment section ana cewa Chiko Fansto, Chiko Fansto. Aisha Humaira ta bude muku aiki, Aisha Humaira ta bude muku aiki. Haka dai ake ta tsokanar matan. Yawancin matan da ake tsokanar tasu a comment section ba sa tankawa, amma wasu suna tankawa. Ga ma wata amsa da jaruma Zara Diamond ta bayar wadda muka dauko daga shafinta na TikTok. Kuma ita ma an tsokane ta ne akan wani bidiyo da ta wallafa akan shafin nata na TikTok. Ga dai amsa da ta bayar cikin fushin fusata, inda Zaran take cewa, "Yawwa, duk masu yi min comment da Chiko, dan Allah ku ci gaba. Ni dai yanzu na fara ba fashi. Sai na gane za ku iya yi da ya wuce kwashe min zunubi? Nonsense." To a halin yanzu dai ana nan ana kai ruwa rana, ana ta ruwan bama-baman maganganu akan wannan lamari wanda Aisha Humaira ta bude aiki, inda yawancin mutane suke goyon bayan Aisha Humairan akan abin da ta faɗa, wasu kuma suke ganin bata kyauta ba, ya kamata ta rufe wannan magana, a bar kaza a cikin gashinta. Wannan kenan. To bayan dai wannan rikita-rikitar da ta faru tsakanin Aisha Humaira da 'yan Chiko Fansto, a wani bangaren kuma wata rigimar ce take tashi a dai cikin masana'antar ta Kannywood, inda a halin yanzu ake ta kai ruwa rana, an rasa wanda za a zaba ya mai gurbin Ismail na Abba Afa Kallahu, wato kujerar shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. To shi dai Afa Kallahu kamar yadda aka sani, tsohon gwamnan da ya sauka a Kano wato Abdullahi Umar Ganduje shine ya bashi wannan mukami, ko kuma shine ya nada shi a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Don haka yanzu kuma gwamnatin ta Ganduje ta kare, shi ma Afa Kallahu ya ci taliyar karshe, wato lokacin da zai sauka daga wannan kujera yayi. Tun bayan zuwa sabuwar gwamnatin jam'iyyar NNPP a Kano, wato gwamnatin Abba Gida Gida, jama'a a Kannywood suka yi zuru suka zira ido domin a ga wane ne za a dauko ya zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato wanda zai maye gurbin Ismail na Abba Afa Kallahu. To akwai dai raɗe-raɗi mai tushe wanda yake tayawa a bakunan mutane cewa tuni 'yan Kannywood waɗanda suka tafiyar kwankwasiyya suka zama mitin tare da su da sabuwar gwamnatin dangane da batun wanda za a zaɓa ya zama shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wanda a zaman ne bangaren gwamnati suka nemi 'yan fim ɗin su ba da sunayen waɗanda suke ganin sun dace, wato waɗanda suke ganin sun cancanci kujerar. Daga nan ita kuma gwamnati sai ta duba na tsanaki ta zakulo mutum ɗaya daga cikin waɗanda aka bayar ta ba shi kujerar ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar ta Kano. Shafin mujallar fim ya rawaito cewa waɗanda suke neman wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano akwai Abba Al-Mustafa da Sunusu Oscar Fofotu da Hamis Iyan Tama da Alasan Kulle da kuma Salisu Ofisa. Dukkanin waɗannan mutane kuma babu wanda bai yi hidima a cikin tafiyar kwankwasiyya da aljihunsa da kuma lokacinsa ba.
shafin mujallar fim ya ce ya tuntuɓi Abba Almustapha akan wannan batu, sai dai Abban ya yi tsit da bakinsa ya yi shiru, bai ce ƙala ba, wato bai ba da amsa akan tambayar da aka yi masa ba ta neman kujerar ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Shi ma dai Sunusi Oscar Fofotu da aka tuntuɓe shi ya ba da amsa da cewa bai san da wannan zance ba, kuma ma shi ba buƙatar wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Shi kuma Alhassan Kulle a nashi bangaren cewa ya kamata ya aje can gefe a ɗauko wani daga wani bangare a bashi wannan kujera, amma ba ɗan cikin masana'antar Kannywood ya kamata a bawa ba. To ita ma dai wannan magana har yanzu ana nan ana tafka muhawara a kanta dangane da batun wanda za a bawa kujerar ya maye gurbin Afa Kallahu.